Yake takura min ne hai da Allah dauki wannan abun ka kai su kai wani cikin magani kake ko ba za ka yi bane ba wai sai da Allah da Annabi ya rubuta maka kana cikin bacin da kana nema ka huce a kaina kai dai bari kawai abun ba a cewa komai shi matsalar shagon nan har yanzu ba zai canza ba shine abun yake taba mun zuciya shi manaja kullun aikinsa sai dai mai rubutu mu yanka aikinsa kawai yanka amma ka baki daya ba shi da abu sai dai ga yana wani bukulawa wallahi ko da yaushe wani abu shi yake damu ni kaina abin yana bani ciwo amma ba da amma za mu samu abin da ya subhanallah ku dai ba ku da aikin yi sai ku yi da manaja ya ba ku aikin amana ku rike amma ku kirge ba wannan bai hutai ba ba bin zaina sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya gaba shi amana ya rike ta mai kyau karkati kuma ya kamata ka aje ne amma kuna zuwa sai magana kuke ta manaja gaskiya ya kamata ku gere wallahi kai baka da aiki sai Allah ya ce annabi ya ce ai da zuwa kai aka baka limancin masallacin malam biliya ya ka daina wannan addin ka huta sai ka zo ka dame mu da wani wannan ayoyin ka da wani hadisi ya kace mu ba mu yi ba ina da ke fadin gaskiya kaga har ya canza fuska kan ku ake ni da gaskiya ce sai na fada dai ustazi ne ba zai canza ba kaga tafiya kaga gashi ne wancan ya gane ya kai mai da kai maka gane wallahi idan har na tsaya nan ina biye wannan surutan naka ka baki daya zuciya ta mutu a cikin ce ba ba za ku tafi barkin ku da kai sai sai ka fahimta kai mai bayan mintuna 5 ina kalar take ya subhanallah ni ba bangaren kala nake ba ka tambaye kala ka ji matsalar ka daga tambaya ka duba halin da ƙasar nan take ciki amma mutanen nan an kasa su ci abinci saboda shashashu ne su ma san abin da suke ba suke cin dunduniyar manaja matsalar ma ga mutum akan titi kenan ka ɗauko shi kuma sai ya baka matsala ni dai ba ruwa na zan lallaba rayuwa ta a hankali manajan nan ya taimaka min ni ma in samu ɗan higa daga ciki a kai ina wane mutum ina cikin zaman lafiya na za ka miƙo mu hannu ka ce za mu gaisa sai ka goga min wannan kororo din nan a kai ina kawai ban san ka ba daga kai ni ba ma ta da kai ba kai bai ba nan bane Allah kuwa ya akai malam amma ina ganin ai musabaha tana daga cikin musulunci idan ka daga min hannu ni ma na daga ma alhamdulillah tunda dai annoba ce ta riga ta shigo wai ya akai ne dai wai ya akai dai sani rabona da abinci tun hekaran jiya ba za ka zo kuma kawai ka kashe ni ba ina dan tattala rayuwata ya akai tambaya ce da ni ina neman sayyid ne kuma
a nan haka dai aka mun kwatancen dai wajen aiki. Kaga malam da ka waye wani sai ban sani ba. Ban san wani sai ba. Ka zo ka rikita ni ka firgita ni dama a firgicen nake. Ok to malam na fahimci matsalarka. Yawa dan gari ai yanzu na ji zance. Yawa. A kan zan nemi mai wake da hinkafa mai yanzu daga nan ba inda ba zan kai ka ba na dinga yawo da kai kanan kamar kuna mata an gama. Sai ai tun da Allah ya sa ka ba da wannan an gama magana. Abinda za a yi zaman ka nan. Zauna a nan. Aha! Kake magana hankali yi zaman ka nan. Yanzu nan je ni ma ka san da yake a nan nake dan cin abinci a gargahin sa nake. To da yake garin ne ba a yarda akwai masu cin dunduniyarsa amma dai za ka ji daga gare barin je Ne zauna a nan. aha da na kwayi wake da yanka ba zan da ka fa zauna ba Sai ka gama cin wake da shinkafa za ka dawo. ba ni kira mai ai ka gama mun komai Billahi lazi wallahi rayuwarka ni gaba ɗaya dariya take bani. Kana son karamar yarinya ni ina ganin wahala kawai kake wallahi. Abokina ka yi haƙuri da Allah abinda zuciyarka take nufi ni ba haka nake nufi a zuciyarka amma ka yi haƙuri. Da mun ba ka san abinda zuciyarka take so. Gaskiya ka bin mamaki ban taɓa tunanin wannan magana za ta fito daga baki ba. Oh God! Haba abokina, why are you misunderstanding me? Ba haka nake ni abinda nake nufi daban kai abinda kake nufi daban ni ba haka nake nufi ba. But I'm sorry please if ka ji zafin abinda na faɗa. Kai hakuri. Sorry. Abokina, wai ka manta me kace? Kai ka manta me kace? Haka fa kace wahala nake. Abokina, ni ma abinda na faɗa ma bayin tunanin zai bata ma da yaka ba. Amma kai hakuri. Yanzu wannan abin duk a ɗauke shi a wasa kamar kaddara ban ma faɗa ma ba da wasa nake. Kai hakuri. Da wasa kuma A bar shi da wasa ne tunda dai na ga ranka zai bace. Ba na son abin da zai sa ranka ya bace. A bar shi kawai. ban taɓa zaton cewa tsakanina da kai a wurin wannan wasa ke. Yadda na ɗauke ka idan na zo maka da gajiyawa ta za ka iya ƙarfafa min gwiwata akan duk al'amura na. Ni ma idan ka zo min da gajiyarwa ka zan iya ƙarfafa ma gwiwa. Amma sai na ga ba hakan ba. Da a ce zuwa kai aka faɗa mu hakan abokina da ba zan taɓa yadda ba. Amma sai ya zama a bakinka nake ji. Kaga sai yanzu ba za ka gane ba tunda dai ka hau dokin zuciya amma wani lokacin Allah ya fahimtar da kai za ka gane. Shi so ba ruwan sa da kuma duk wahala mutum ba shi yake saka wa kansa amma hakan ko kaɗan ne bai yi ko kaɗan. Okay, my friend, I'm sorry but I don't know how many times you want me to repeat it the same way. Ka yi haƙuri na yi kuskure Allah ya baka nasara. Yaƙi da soyayya, yaƙi da soyayya, yaƙi da soyayya, yaƙi da soyayya, Sai, yana kai wuce gai. Yau ba gabaki ɗaya kamar ina buƙatar abinci ba na buƙatar surutu shi saka gan na zo na wajen labari. Ebe mawaki, damuwar ka ai damuwar mu ce. Na san abin da ke damuna ne taron ba ina tunani kamar bai shafe ka kawai shi ya saka na ce amma tun da ka matsa zan gina ba aiki. To shi kenan. Har ma ka san me ke damuna wani abu da ke sai da wata yawon ce ta fara yin nisa a cikin zuciya
amma ka san me matsala Ka san me? sai ka faɗi sun dawo Masha Allah. Masha Allah. arma arma Masha Allah. arma me haka Sulɗi. Ka ga wata ya? Yaƙi da soyayya. Yaƙi da soyayya. Yaƙi da soyayya. A sati mai zuwa cikin yaƙi da su. Da sani ba. Duk damuwar da nake ciki ita ce sai. A'a ni ba da ke nake ba umma. Haba momi don waya ta fashe fa. Labari mai cike da soyayya tsantsa. Komai ba abin da ke damuna. Amma dai kawai dai. Kin gane kawai ke ji wani lokacin Allah ya zana. Ɗana ne wannan ma shi ne da ta waɗannan ganda-ganda. ba ka ga yau nan Tausa. ko karya ba Ha wallahi yau shi ba wata data. kai ba ka da wani aiki sai Allah ya ce annabi ya ce kai da zuwa ma kai aka baka limancin malin kiya ka daina wannan zana Motar nan fa yau kwanan ta biyu aka kata daga Ingila. To duba a gani ba abin da ya bari. ka ce waɗannan kai ina ruwa ke Kama shi mutum aure na. Waɗannan shirye-shiryen namu za su ringa zuwa muku a tagwayen tashoshinmu Marainiya TV da Nishaɗinku TV duk ranar Juma'a. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a kan 081 4 3 7 8 5 8 6. Kada ku manta da danna subscribe sannan ku danna